nayi murna da farin ciki kwarai da muku magana daga yau. Gaskiya ni ce mai suna Mrs. Fanji Promise. Ni dai daga Nigeria, daga nan Lagos ne nazo yi muku magana akan shan kwaya. Kun san ƴaƴan mu sun shigo cikin wani halayen da gaskiya bai cancanta ba. Amma mun sa gwiwa mu a kasa game da yaran nan ba. Ba za su zama mutanen kirki a duniya ba. So game da kwayan nan ina son ga muku iyaye, gaskiya mu yi ma yaran mu magana. Su daina shan kwaya din nan. Kun san irin kwayan da suke sha kuwa kamar su marijuana, Indian hemp. Gaskiya an muka sai a gidin muka musu magana za su daina shan kwaya kuma za mu ji dadin su a rayuwa. Ni ce daga Sam's Entertainment Empire and National Optimistic People United. Mun gode sai mun sake haduwa.